Baba zan so in ji sunanka daga bakinka. Sunana Gambo Abdulkarem. Mahangi. Mahangi. To baba na same ka da ofa ko in ce na ganka da takarda kana ta farin ciki. Baba me ya faru ne? Na sami ofa ne ta hannun neman gadi da nake na makaranta. A firamare ta? A firamare ta Mahangi, Ƙafur local government, sabo ƙasa ward. To baba wannan aiki ka daɗe kana nema ne, gashi yau Allah ya tabbatar maka da wannan al'amari. Na daɗe ina neman wannan aiki sai gashi Allah ya tabbatar mun da wannan al'amari tsawon shekara 7, sai gashi yau Allah ya yarda da ikonsa na same ta. To baba akwai wanda suka jajirce ne ganin ka samu wannan aiki na? Kwarai akwai wanda suka jajirce mun bisa amana ba tare da wani sare ko suna neman wasu alfarmata ko da wani kuɗi gurina ba. To baba me za ka ce koko za mu so mu ji waɗannan domin wannan bayan Allah lallai sun yi ƙoƙari gurin wannan samun aiki naka. Su waye suka yi wannan ƙoƙarin aiki? Wanda suka yi wannan ƙoƙarin neman wannan awa kuma tsawon shekara 7 ɗin shine Yusuf Alhassan sabuwar ƙasa, Sama'ila Garba sabuwar ƙasa, sai Usaini ɗan Kanjiba ɗan majalisarmu na Ƙafur local government, da Musa Umar shaidu masa sabuwar ƙasa. Wato waɗannan bayan Allah sun yi ƙoƙarin ganin ka samu wannan aiki baba. To baba me za ka ce ga waɗannan bayan Allah da suka yi ƙoƙarin samun maka wannan aiki? Waɗannan bayan Allah da suka yi ƙoƙarin samun wannan aiki ba wani abu da zan iya ce musu sai dai godiya da farin ciki da fatan Allah ya saka musu da alkhairi akan abin da suka yi. Wato kana godiya ga wannan ƙoƙari da suka yi maka, su ci gaba daga inda suka tsaya kada su fasa. Su ci gaba da kan wannan ƙoƙari da suka yi mun kada su fasa saboda 'yan uwa na gaba. To alhamdulillah suka taimake ni, ina fatan Allah ya taimake su kuma Allah ya ba su ikon jajircewa ga sauran 'yan uwa masu neman aiki na gaba irinmu. To baba me za ka ce da jaridar labarun kafar labaru ganin yadda ta ga kana cikin wannan farin ciki ta so ta ji ta bakinka? Jaridar labarai na wannan kungiya ba abin da zan musu sai fatan alkhairi da har suka neme ni da bayani akan wannan jajircewa da suka ga ina yi na farin ciki. Ni ma ina ƙara roƙa musu Allah ya ba su ikon tafikar da wannan harka na jama'anmu. To malam Gambo muna godiya da wannan gudunmawa taka da wannan tsokaci da kai ma jaridar kafar labaru, kuma kun saurari wannan rahoto ne daga bakin wakilin jaridar labarun kafar labaru Musa na Mahangi. Muna godiya baba. To na gode.